نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ƴan'uwana kusa da na nesa da waɗanda suke sauraron mu da kallon mu kai tsaye da kuma waɗanda za su saurare mu kuma su kalle mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani kuna kallon mu da sauraron mu ne daga makarantar mu mai suna Darul Hadithi Salafiyya dake nan number 4 Madarkaci Road gaskiya layout Zaria jihar Kaduna a nan Najeriya alhamdulillah yanzu da muke magana safiyar ranar Lahadi ce wadda ta daidai da 5 ga watan Juma'adul Ula hijira na da shekara 1434 daidai da 17 ga watan March shekara ta 2013 Allahu Akbar wannan rana tana da girman tarihi ga tarihin Ahlus Sunna a Najeriya wannan rana tana da girman tarihi a tarihin makarantar mu ta Darul Hadith wannan rana ce babba ta farin ciki malamai da kenan zamu ce to yau kakakku ta yanke saka domin ga shugaban malamai yazo Allahu Akbar dan haka yau kowanne malami ya shiga ya fita ga shugaban malamai gaba daya ya kawo ziyara zuwa ga ayyuka matattara ta kananan dalibai Allah madaukakin sarki ya saka da alheri ga tsarin yadda muka tsara taron jama'a tsarin gudanar da taron shine bude taro da karatun alqur'ani daga malam ainihin Umar daya daga cikin malamai a wannan makaranta sannan sai kuma makasudin wannan taro sannan sai gabatar da ainihin manufa ko kuma jaddada manufa ta wannan makaranta da kuma bayanin alakar waɗannan manufofi waɗanda su suka kai ga wannan taro sannan daga ƙarshe zan mika abin gabatarwa a hannun Sheikh Abbas Isa Lawya wanda zai gabatar mana da malam ya kuma gabatar mana da ainihin sauran malamai da suka rufo mushi baya muna fatan jama'a dan samu natsuwa kadan domin ainihin Malam Umar ya matso kusa ya karanta mana abin da ya saukaka na ainihin alqur'ani mai girma na'am tsaya daga nan kawai ko a tsaye ne wallahi insha Allah bismillah a'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitanir rajim من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز لا يأتيه الباطل من بين يديه ومن خلفه لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد
Ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusuli min qablik. Inna rabbaka ladhu maghfiratin wa dhu iqabin alim. ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أعجمي وعربي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى أولئك ينادون من مكان بعيد ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. بسم الله الرحمن الرحيم بنغالي نبيو makasudin taro. Makasudin taron nan shine ziyara da muka kai Jos daga makarantar nan tamu wurin Sheikh Al-Allama Yahya, shugaban majalisar malamai ta ainihin kungiyar jama'atu Izalatul Bid'ah wa Iqamatus Sunnah. Allah ya saka da alheri. Malam da shi da sauran malamai da almajiransu suka yi mana tarba hannu biyu. Mun ji daɗi, mun gode, kuma mun zo duk mun zayyana wa ɗaliban makarantar nan. Malam, muna ƙara godiya, mun gode. Allah ya saka da alheri. Malam ya yi mana jawabai masu ƙarfafa gwiwa ƙwarai da gaske. Malam ya ba da shawarwari, malam ya yi mana addu'o'i, mun gabatar da buƙatar cewa muna roƙon a cikin kuncin lokaci da malam yake da shi a sa mana wata rana da wani lokaci da za a ziyarto. Malam ya faɗa, kuma malam ya cika. Malam, muna ƙara godiya. Allah ya saka da alkhairi. Babu shakka ga duk wanda ya saurari wasu jeran giyar kasusuwa da ne guda hudu waɗanda na sa musu take da farin saƙo na fatan alheri zuwa ga ainihin kungiyar jama'atu Izalatul Bid'ah wa Iqamatus Sunnah. Na kawo takaitaccen tarihin kungiyar da kuma shi shehin malamin da ya kafa ta, Sheikhul Imam Ismail Idris Zakariya, Allah ya gafarta mishi. Babu shakka hakika tarihin ya nuna cewa manufar ita ce gyara. Wannan maudu'in na aje shi za mu gayyato wani dattijon malami wanda malam ya fi ni sani shi daga garin Bauchi. Muna fata insha Allahu ta'ala zai zo wata ran zai mana ziyara wurin nan, kuma zai takaita mana tarihohi irin wannan. To in ya so malam a lokacin zai kare mu da wasu waɗanda kuma za su ƙara rufa mishi baya insha Allahu ta'ala. Allah madaukakin sarki ya saka da alheri. Bayani na gaba shine ita wannan makaranta tamu mai suna makarantar Darul Hadisi Salafiya. Mun kafa ta a cikin watan Satumba shekara ta 1990 daidai, yau kusan shekara 22. Manufar wannan makarantar ita ce ƙoƙarin dawo da al'ummar musulmi zuwa ga Alƙur'ani da Sunnar Annabi ingantacciya
da kuma fassara su da fahimtar su a bisa fahimtar malaman farko as-salafus salih. Kokarin tace abubuwan da suka makalkale wa musulmi na shirka da bid'a da munanan tunani wadanda ainihin sun zo ne sakamakon son zuciya da kuma hadisai na ƙarya da masu rauni. Wadanda waɗannan shirka da bid'o'i su ne suka kashe haske da kyalle na ainihin addinin musulunci. Tarbiyyar musulmi akan addininsu na gaskiya da kuma kiran musulmi zuwa ga aiki da manufofin addini da kuma ɗabi'antuwa da ɗabi'u na addini, waɗanda wannan ne kaɗai zai sa musulmi su sami yarda Allah. Raye kyakkyawan tunani na musulunci a bisa fahimtar malaman farko na daga ainihin waɗanda suka gabace mu cikin sahabbai da tabi'ai, da kuma tabbatar da cewa musulunci addini ne mai ƴanci. Musulunci ba bautaccen addini bane wanda za a makala tunaninka da wani shehi ko kuma wani imami a hana ka ainihin kazar-kazar dangane da abin da ya dace kai. Sannan matsaloli da suke damun musulmi ne yau da gobe, kokarin ba su shawarwari da kuma warware waɗannan matsaloli ta hanyar gayyato malamai da kuma ainihin malaman nan su karantar su kuma ainihin wa'azantar da mu domin su taimaka mana wajen abubuwan da suka dame mu domin a ga an watsake su. Domin kokarin cimma wannan manufa, makarantar Darul Hadith tana da tsarin kafa makarantu da ɓangarorin lafiya da ɓangarorin sana'a da ɓangarorin abin da ya shafi wato tarbiyya. Ɓangaren makarantu, makarantar tana da manufar samar da makaranta ta nursery da primary da makarantar secondary da cibiyar karantar da ilimin computer da fasahar zamani da kuma jami'a, wadda jami'ar muke fatan ta kasance tana da ɓangarori guda biyu. Ɓangaren farko mun sanya mishi suna Rankadi Abubakar Muhammad Gumi University of Islamic Law Zaria. Ɓangare na biyu mun sanya mishi Albani University of Information and Communications Technology Zaria. Makarantar tana fatan ta ringa gabatar da harkoki na ainihin wato sadarwa kamar ICT consultancy da internet services, samar da asibiti, pharmacy da kuma ayyuka na ainihin wurin gwaje-gwaje wato laboratory. Sannan cibiya ta gabatar da bincike dangane da harkokin magunguna da abubuwan da suke da alaka da haka. Buga takardu littattafai da yarurrukan Turanci, Larabci da Hausa da yaren Fulatanci da Yarbanci da yaren Yamuranci da makamantan haka. Samar da tashar talbijin da tashar rediyo da kuma buga kasusuwa da sidina da kuma yada su. Samar da cibiya ta koyar da sana'o'i a harkar gyaran kwamfuta da harkar saƙa da ɗinki da kuma harkar unguwar zuma da kuma kula da lafiya. Horar da malamai na musulunci ta hanyar hadda Qur'ani da hadisai da kuma kwarewa dangane da littafanmu na fiqh waɗanda muka ainihin san su a ƙasar nan da kuma waɗanda ainihin ƴan uwanmu ahlus sunna suke ainihin ta'ammuli da su a sauran ɓangarori na duniya. Gabatar da bincike da gabatar da laccoci da taron ƙara juna ilimi dangane da harkokin addini, siyasa, tattali da kuma harkokin rayuwa na cikin gida da waje. Samar da wurin ainihin renon yara marayu da kuma waɗanda ainihin ake zubar da su da sauransu. Sai kuma ɓangarorin da suka shafi harkokin kasuwanci waɗannan su ne ainihin manufofin makaranta a dungule. A ƙarƙashin wannan manufar mu ga cewa haƙiƙanin al'amari duk inda ƴan uwa suke ahlus sunna ƴan uwanmu ne. A lokacin da muka ji labarin cewa Malam Muhammad Sani Yahaya ya kai ainihin ziyara ta ta'aziyya lokacin da Malam Mai Gandu ya rasu, Allah ya gafarta mishi, ya gabatar da wasu jawabai, babu shakka mun ji daɗin waɗannan jawabai ƙwarai da gaske. Waɗannan jawabai sun nuna ƙarin ilimi da dattako akan cewa a zo a haɗe. Malam ya ƙara mana sharhin waɗannan maganganun waɗanda mai yiwa malam ko zai ƙara mana yanzu, amma dai mu malam ya mana an ɗauka a kasar ko malam ya aiko mana da kasar. A yi ƙoƙari a cire gaba da ke tsakani, a bi juna sallah, a bai wa juna uzuri. Waɗannan kalmomi ne taƙaitattu guda uku, amma suna buƙatar mujalladai ne wajen sharhinsu. Malam Allah ya saka da alheri. Malam bai faɗi wannan magana a baki ba kawai a aikace, sai muka ji ƙungiyar Izala ta haɗe. Muka ji duk inda ake sanarwa sai a ce haɗaɗɗiyar ƙungiyar Izala, sai mu ce alhamdulillah. Duk masoyin musulmi ya yi murna, duk masoyin sunna ya yi murna.
muka kai ziyara malam ya kara jaddada mana cewa kungiya ta riga ta hadi dan haka an wuce wannan agenda yanzu sai aiki to muka ce to malam kuna da yaya kuna da jikoki da tattaba kunne ba su taba ganin ku ba labarin ku suke ji akwai wadanda wasu ma mun sanya musu murya Sheikh Ismail Idris wallahi sai sun tambaya waye wannan sai mu dan yi dariya to yau dai wanda bai taba gani Ismail Idris ba insha Allah ga carbon copy insha Allah malam Muhammad Sani Yahaya babban malami ne wanda a wani cassette da wani dattijo ya aika mini bayan Sheikh Ismail Idris ya gama kawo tarihin kafa kungiyar CAP sai da malam yayi wa'azi na wajen minti 45 malam Allah ya saka da alheri malam ya ziyarce mu nayi zarbabbin sanarwar cewa Sheikh Abbas Isa Lawo ya zai gabatar da malamai sai dai an yi mini gyara cewa Sheikh Nasir Abdul Muhyi ko shine zai ainihin gabatar da malamai Allah madaukakin sarki ya saka da alheri Allah gafarta malam Sheikh malam Nasir Yahya malam Nasir Muhyi fali tafaddal jazakumullahu khairan mashkura na'am hayyakumullah بسم الله بسم الله بسم الله